Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku sake dawo na YouTube channel ta koyon kwamfuta da Hausa. To insha Allah yau za mu ci gaba da inda muka tsaya a Microsoft Word tutorial. Mana karatun da muke akan yadda za ka koyi Microsoft Word tun daga farko har zuwa advanced level da inda ka za kuma har zane za ka yi a ciki. To yau insha Allah za mu fara part 2. Part 2 din mu za mu zo yanzu, bari mu zo mu buɗe abata mu. Word za mu buɗe. Ready, gashi nan Word ita san ya danganta da kalar cikin amfani da ita. Gashi nan ta buɗe. To a tutorial din da yake mun yi bayani akan nan gurin, akan wannan home din kenan, wannan na ga su ne menu bar mun yi magana akan home. Yau insha Allah za mu fara magana akan insert, amma shi insert insha Allah yau za mu yi da nan bar kuma zuwa nan chat din nan. So yau insha Allah yana za mu yi amfani da su. To misali sai cover page. Me cover page? Idan ka ce cover page, kusan kowanne littafi yana da cover page. Think of any book, kowanne littafi idan ka ɗauke shi na cover page. Me cover page shine wannan pejin nan da yake a bayan shi wanda zai gaya ma wannan littafin wanne ne, wa ya rubuta, also da waye shine cover page. To a Microsoft Word suna da template gas nan, za ka iya zaɓa template ɗin da kake so. Let's say bari mu zaɓi wannan X, yawo gashi kun gani automatically ya fito. Za ka yi canza kayan gurin nan ɗin da duk wanda kake so a nan, za ka yi canza. Misali sai muka wannan gurin muka sako tun da shi wannan ga to sai blank page. Me blank page? Idan kana so akan wannan gurin iya guda biyu ne ko page kan namu guda biyu, za ka ga anan gurin gashi nan page 2 of 2. Shi idan kana so ka ƙara wani page kai nan blank page za ka danna, kana danna za ka ga ya buɗe, za ka ga sabon page ya buɗe. Idan da kun duba 2 ne of 2 yanzu ko kun ga 3 of 3. Misali in muka da nan gurin za ka ga ya gurin ya da 2 of 3 kai haka, saboda mun ƙara wannan a ƙasa. Sai kuma page break. Shi page break ko a ina yake zai datse page ne sannan kuma ƙara na tsakiya, shine amfanin page break. Kun ga yanzu kusan waɗannan mun gama da su. Gashi nan muka sa cover page gashi, sannan sai ya buɗe mana wannan, sannan sai mu ƙara blank page gashi, sannan sai page break shine fito mana da wannan tsaki tsakanin waɗancan guda biyu. To yanzu ne a wajen wannan yanzu mun gama da su. Sai kuma yadda zaka sa table a document ɗinka. Idan zaka sa table a document ɗinka, za ka zo ka danna wannan aran na gas, sai ka zo wannan, ma'ana kana nufin pejin ka abu guda ɗaya ne zai fito haka. Misali bari mu fito daga nan gurin, misali table. Kun gani, kun ga table mai guda biyu kawai, ya biyu ne nan, kun ga guda uku, kun gani haka. To misali sai muna so layin shi a tsaye haka, muna son guda uku, nan kuma muna son guda biyar, sai mu ko na tsaye gashi guda uku mun zaba, sai kuma na kwance mai guda biyar, ga 2 3 4 5. To kun gani mun gama zaba ga layukan mutu. Idan kana so ka resizing din shi, ma'ana mai ka ƙara mai girma, za ka zo in ka zo daidai nan gurin za ka ga mai ƙaran ka da haka. Da ai kun ga yadda yake alaman awar rubutu ne, maka za ka ƙaran ka da haka. To da ido bil clicking sai ka ja, ma'ana kai drag, ka gani ya sako har ila yau za ka iya kai shi inda kake so. Su ma nan din misali su ma ka sako da su misali, yawwa to gashi nan don mun sassaka musu. Kun ga wannan gashi nan. To za ka iya ƙara komai a cikin nan gurin, koma me za ka iya ƙara. Misali nan sai muka sa misali nan shine wajen serial number, misali serial number. Sai muka sa nan, sai muka sa local government area. Misali sai muka sa state, nan kuma misali sai muka sa country misali. To shi ma nan din fa kamar yadda muka yi a jikin wannan a wajen home din nan, ta yadda za ka ƙara mai gina da kuma shi ma nan za ka iya mai. Idan ka duba, idan kana yawo kuso ɗinka za ka ga me nan wanda yana haka ko haka, ko kuma fito mai a wajen abin rubuta. Amma in ka shigo nan kana zuwa nan za ka ga haka. To shi kan yi highlighting kawai. Za ka zo in ka ga ya dawo mai ya dawo ka dan aro din nan, idan ka ga kalli ƙasan nan, to ma duk abin da ke ƙasan nan gurin za a highlighting din shi. Kun gani uku nan da sun yi highlighting, haka ma in ka dawo ta nan kun gani su ma wanda za ka iya highlighting din su. To wannan shine amfanin sa. Sannan shi ma din idan ka highlighting din nashi kamar yadda na faɗa muku, yanzu ka highlighting za ka iya canza mai kalar rubutu
da girma da komai da komai dai kamar yadda muka yi a can. Kun gani ya fito. To misali kun gani yanzu ka wannan din shi gaba ɗaya misali sai shi daga 36 misali. To yanzu kun ga abin yanda ya dawo mai kyau yanzu. To sannan sai kana suka ƙara su datoci ana misali nan number 1 ce misali sai ka sa sunanka misali local gama misali sai ka sa misali Dada, state Kano, misali country Nigeria, na misali number 2 sai nan misali sunanka Umar, nan lai sai ka sa Bakori, misali sai ka sa Katsina, misali sai ka sa nan Nigeria. To kun gani su ma nan din zaka highlighting din su kamar yadda ake a wancan. Shi ma nan ka zo ka canza musu kalar rubutu da girma ka ce masa musu impact haka nan shi nan. Sannan kuma hal ila zaka rage girman nan din in yayi yawa. Gani misali bari mu fara rage na saman nan. Kun gani ba ko riga shi nan komai da kuma ya fito matsin table din. Ko sannan yanzu nan zaka yi zuwa ka ƙara sabon table gashi nan insert kawai zaka zo sai table sai ka zaba. Kuma za ka iya rubuta table misali kana son table ne mai nan yama kaɗan misali wannan yama kaɗan za ka iya zuwa nan gurin sai ka sa insert table sai ka zaɓi number of column. Me column shine abin da yake a kwance shine serial number ɗin nan name da country na kwance. Misali shi ya biyar ka sai yanzu misali muna son 10. Sai kuma number of rows shi kuma na tsayi shine mai wannan 1 2 din misali shi kuma muna son guda 5 kana danna sai ka sa OK ka ga generator ka gan sannan guda 10 gasu nan. Sannan kuma sai nan guda 5 za ka iya ƙara mai girma kamar kowanne za ka iya ƙara mai girma haka. Shi ma dai duk abin da za ka mai za ka iya ƙara mai girma misali mu goge shi. Sannan sai a ila table din dai akwai wajen draw table misali draw table shi kuma za ka ga abu ya fito. To za ka iya zanawa a gani ko ja za ka yi numar kai drawing din shi kuma me duk za ka iya kuma nan duk za ka iya rubutu a ciki kuma me shi wannan shine amfani na wajen draw table. Ga wajen design nan kalar shi nan ga border nan kuma me kake so duka akwai. Wannan shine about table. Yanzu misali bari mu koma pagin kas bari mu ƙara page blank page. Ok control Z kun ga sai page sai fito a tsakanin wannan. Misali bari mu ƙara blank page a nan misali sai mu ƙara blank page a nan. Shi kuwa za mu fara akan picture ma'ana yadda za ka sa picture a cikin wannan ɗinka a cikin document ɗinka. Sai ka zo picture sai ka zo ka je ka zaɓo misali yawa ga su nan misali bari mu sa wannan gashi nan sai ka danna kun ga fito. To nan da ka ƙara mai girma gashi kun gani. Kuma sannan za ka ƙara mai border kun gani nan gurin wajen format ɗin. Sannan sai frame da ka canza ko shi automatically duk ga su nan za ka yi mai cycle ɗin shi gashi nan kuma mai duk za ka iya mai Microsoft Word gashi nan. Sai picture border colors misali mai baka. Picture shape za ka iya zaɓa kowane shape a nan gurin ka samu misali wannan kun gani ya dawo. Sai position kaga inline with step ma'ana mai zai fito ne a tare da techniques. Nan kuma zai dawo can gefe nan zai dawo tsakiya gashi yana motsawa ma nan zai dawo nan gefen nan zai dawo tsakiya amma kuma tsakiya na gefe tsakiya nan gashi nan zai dawo angle din ƙarshe nan ma gashi nan misali bari mu bashi inline with step kun gani. To wannan za ka yi buɗe shi. Kuma sannan misali yanzu za ka yi ƙara wani image ɗin ma picture sai ka zo misali da suna so a ƙara wannan shi ma za ka zo duk abin da kake so za ka iya masa. Gashi nan picture effect shi kan shi ma shadow ne kake so ko waye gashi da za ka kana yana canza gashi nan kun gani picture
gashi successfully insert picture kawai zaka danna wajen picture din ne, sannan sai ka gashi nan barin buɗe sabon abu. Yawwa in ka buɗe sai mu dawo insert, sai next schedule din mu shine clip art. Shi clip art shine wani ɗan zannuka ne already dama suna kan wannan ne, suna kan Microsoft Word ne. Zaka danna clip art din, ka danna clip art, ga kun gani ya fito clip art. Misali sai muka sa anima, kuna gani ba, sai ka zo nan wajen gashi clip art, sai ka sa misali nan anima, ka tabbata ka sa anima din daidai, gashi nan kai searching to kun ga sun fito. Sai wannan kawai zane ne already yana install ne, kawai danna shi zaka, kana danna za ka ga fito an, ka gani shi ma fito. Shi ma da ya daga hoto, duk wani abu da ka ƙara hotonka shi ma nan yanda ka iya ƙara masa ko me za ka iya ƙara mai. Let's misali mu bashi haka, sai picture wada misali ko ma dai mai fashi ma duk za ka iya ƙara masa. Gashi nan wannan to shine clip art. Za ka yi searching din misali, bari mu ga ko za mu samu ku sai mu danna go. To kun ga mun samu bari let's say bari mu ɗauko wannan wutar littafi, kun gani shi ma za ka iya ƙara mai faɗi ta nan, faɗi ta kas, sai image style din, sai brightness, haske za ka iya ƙara mai, gashi nan haske za ka iya ƙara mai, kun gani, sai contrast duka za ka iya ƙara masa, sai recolor gashi nan ka canza wacce gurin kala, sai change picture in kana so ka canza ko reset, ma'ana da abin da ka ƙara mai yanzu ka cire. Sannan ko sai position shi ma za ka iya canza mai duka dai, har cropping din shi za ka iya yi, gashi nan misali kan gani kawai ya crop directly. Yawa to wannan shine all about clip art. Sannan kuma sai shape, shi ma bari mu ware mai waje, shi ma bari mu ware mai waje shape. Su shape ka zo ka danna sa gane duk shapes ne, za ka iya sa kowanne, misali wannan kuma za ka iya sa shi da ko ina zuwa ko ina. Shi shape shi ba shi da wani specific wajen da yake wannan wai ga shape. Misali wannan kake son kasa, gani ko me inda shape ne, da ka zo insert za ka zo ne shape kasa, da an ma za ka yi ƙara mai na tsakiya, misali sa mai jakkala, kun gani shi kanshi a cikin wannan din za ka yi ƙara mai shi ma wata, misali ba shi a faras, kun gani shi wannan shi a haka shape yake. Shape za ka yi ɗauko kowane shape kuma za ka yi saka shi a cikin kowanne. Misali wannan shape din, kun gani kuma ga kalolin nan duk da za ka iya sa mai, kowace kala ce za ka iya sa mai haka, duk ga sunan shapes. Gashi nan kawai zuwa za ka ka zana ka ja daga inda kake so zuwa inda kake so. Gashi nan wannan shine shape, wannan shine all about shape. Misali wannan to shine all about shape. Shi ma za ka iya cire mai border, gashi nan wannan shine kalar shi, kun gani baka, misali mai baka, shi kuma wannan shine border color, kun gani muna canza, mun gashi nan mun sa ja, gashi muna canza mu zo shi a ja, gashi nan haka. Misali kai swipe ma'ana ka canza shi ga yadda yake duka. To wannan shine all about shape. Gani shape za ka yi ƙara shape, kowanne shape ne a cikin kowanne. Misali in shi kanshi a cikin wannan shape din, shi ma za ka iya zuwa kowanne ne. Misali mu ɗauki wannan, shi kanshi a cikin wannan din za ka yi ƙara wannan, kawai ya fito. To shi shape haka yake, shi shape za ka yi ƙara kowanne shape a kuma kowanne lokaci. Misali mu zo wani shi clip art za ka iya kulle shi kuma za ka iya rufe shi, gan da muka kulle nan din ya fita. Sannan sai smart art. Shi ko smart art shine kamar wannan wajen display din kamar graphical abu na wajen na list din. Gashi nan kawai text din za ka ƙara list, za ka iya zuwa nan ka sa text zai kawai nan, gani nan za ka iya sa misali ne kawai za ka iya sa shi kamar list ne, za ka iya section ga rubutun ciki. Sannan sai na biyu musamman kenan haka, kuma ga abubuwan da suka ga ƙarƙashin shi nan
ga su nan. Sannan sai na ƙarshe ma'ana wannan kenan, shi ma ga abubuwan da suke a ƙarƙashin shi. Ita Microsoft Word za ka yi komai a cikinta, gashi nan kawai in ka gama shi kenan. Haka nan ka ƙara buɗe wani ka danna enter, haka ta za ka yi. In ka gama ka danna nan plus, shi kenan ka gama. A gani in ka danna nan gudu to haka wannan layin ya fita. Ganin kawai ya da iya nan gashi nan kaza nan za ka yi ƙara da abin da kake so a nan gudu. Har text ɗin nan ɗin ma in anan kake so ka canza haka. To wannan shine all about wannan smart art kenan. Sannan kuma sai chat. Shi kuma chat shine kamar representing da na kamar ya ke suna abun nan, histogram, kamar irin su histogram ko pie chart ko bar chart. An gani gashi nan column ga line ga pie ga bar chart. Yawa to wannan duk su ne kawai za ka zo ƙara shi, za ka yi ka danna shi ka danna ok. Gashi nan inda haka ya buɗe. To shi ba chat kun san me ya buɗe mana Microsoft Excel. Kun gani Microsoft Excel chat in Micro gashi nan. Wannan chat din idan ka duba paste, misali ga paste quartile kenan, gashi paste quarter shi suka samu 8.2. to nan da mai canza shi, misali za mu yi 9.0. to nan da zaka yi canza. Kun gani ya canza. Idan ka duba yanzu misali wannan colors shine start quartile, za mu zo sai mu misali sai mu samu 10 sako kas. kun ga canza, kun gani yanda ya dame girma, kun gani. to wannan shine amfanin kaka nan sunan nan din da zaka yi canza sunan shi. kun gani nan ya san da dawo ne haka, misali ba kun gani nan number 3 da haka to haka first quartile. duka wannan shi za ka sana kawo kanan gurin. gashi nan daga nan ma kuma me you can do a nan gurin. gashi nan shi sa aka kawo kanan gurin domin duk abin da ka canza a nan gurin. shine amfanin kawo kanan gurin, shine amfanin wannan abun naka. gashi nan ka bude shi nan haka style kala ma duk gasu nan, ba wanda za ka zaɓa ka dirje. gashi nan yawwa. to yanzu kwasi a cikin abubuwan da muke yi mun gama kusan yau da dama abin da kwace zamu kenan. da farko mun fara sa cover page, bayan mun sa cover page sannan sai muka sa blank page, bayan blank page sai muka sa page break shi ma mun sa. sannan sai magana kan table, ga yadda zaka tsara nan, yadda zaka zana ma da kanka. sannan sai yadda zaka display din hoto gashi nan. sai clip art gashi nan dukan su a jere nan ma clip art ne. sannan kuma sai shapes gashi nan. shape shi zaka isa shi a ko'ina kuma akwai da shi. sannan kuma sai smart art, wannan shine smart art nan gurin, shine za ka shi yadda zaka yi. sannan kuma sai me sai chat, shi ma chat din misali kala ne. bari mu ƙara wani misali bari mu ƙara smart art sa ta kala kuma. yawwa misali smart art bari mu sa hannu sannan ok. kun gani yanzu shi ma nan ya ƙara buɗewa. kun ga da category 1 gashi za mu iya canza shi misali saka dan na enter. a gani gurin ya dawo Kano nan category 2 misali Katsina, nan Kaduna, nan Abuja. kun gani duk kasa. sannan sai series, sannan sai tsawon su. series 1 shine mai wannan kalas. series 1 shine wannan misali. to series 1 din Kano muna so mu ƙara shi daga wannan 4.3 zuwa 5. kawai zaka zo nan gurin ne ka sa 5 sai ka zanna enter. a gani ya ƙara ya koma 5. to misali nan Abuja nan muna so wannan series 3 din nan wannan kalas muna so mu kai shi 6. Abuja ko series 3 muna so mu kai shi 6. kawai sai za ka zanna ka zanna enter. to kun ga yanzu ya ciki kuma sabon ya ƙara buɗewa. to wannan shine all about wannan. yawwa kun ga shi nan mun ƙara yi. da mun kusan yau su ne shaguls ɗin mu na yau. mun ga su successfully insha Allah mun ga mun yi su.
dukansu. Saboda haka ga wanda ba su subscribe ba, Allah ya subscribe, sannan kuma danna alamar ƙararrawa. Mun gode da wannan ziyartar ku. Insha Allah nan gaba za mu ci gaba da ga inda muka tsaya a wajen insert menu bar ɗin nan. Mun gode.